quadro e a pandemia. Vossa Excelência, da Força da Oposição da República Popular, represento o Islamic University of Ghana, my brother, the culture consulate, my uncle, Chief Baba Isa. I think all protocol upset. There are so many names here that I need not be able to do to them. The role of any chairman is to summarize the event. And it is extremely difficult to try summarizing this powerful presentation from our speakers. By pretending that, because obviously about 90% of our people here understand Hausa, I intend you that one in Hausa. And with the permission of time, I need to be tempted to also do another remark in English language or Arabic if the time permits. Look at you, you are. I can tell my people. Mesa is a good friend of Mutani. I did a job for a year ago. By a good friend of Mutani, I was so like you, I keep doing it. But we must carry on. Kwenye atema ni mwenge tambaya Tari mwenge karatu Yeche mwenge kila mutani Wende mwenge kila suku wa yosu adani Shia mwenge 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 tapata kama shiri wende ki Ya fisa hala yota Mwenge date ya kituli Mwenge nda mwenge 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 Jawabi nda maji shiri Mtu yuzo inenga kana mukani ni kama kuhuna mwe yenyeki sabo na yesa wana na kuhuna basi sabo mwe sabo mwa amana kila mwa wati bamu lukumu ni fadala leba tufuwa mali kuwa ni manana mwa tama mwanzo na ida kuli ni mukuna mutani domi sabo ya yomu na tukiha na raiwa. Kuweza mkwanta adama mkwanta adama ni abine za tamba ya shi abine kete kutu hige shi kaga ya wada mwune ya waika wadesa kuhu kabiza kaikuwa wanda kahaleti mga mtu wanda kamutu fako wale mla tamba hige tina kajisa kuhu mwabine mtu kataka waki ama akia ayu wa mtu kasa mtu akia. Ukurani ya hebe yani ya chila ya raha Fiti Muna zaweza ya iya hee Mubana na tijanye Mwereke kenda tijanye Rafa nina Mwereke kenda Salafi Uchiwa miyawa Muna zama tayusu muna zama imana Ama iya kewe akida Chemu chene nagafa tamura Mwiba yani akide mu Shea akide. Ya zoeleke nina anuwela na shaka kafana ya samba fani. Ya zoeleke nina wazo wakukua. Baiteshi ya ima. Ama kiseki ya gani kama nendega abidens ya sabwane ni hatu. Tungaka ya hapa nina sabuchika mama. Abidesa ni mungu kamutake ya jimutani. Shemu kuru kata. Mwiba ya nineza ufumi ali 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 ali. Aya. Rafa nina muna fiyade shi, muna fiyade muna hile shi hachwae yetebe chenye uwekutu karaba na mkendura wa mi mama ane muka mwuri mbu hali laka samu karaba na mkota karaba na umma karaba na wafumana tatala suzuwe sumahawia laka samu karaba kuwa nina shi ya kuwa danika kutane nani. Abinde nage ya maja wabi mbege ya mishini kusumbea wabuyo. Mishini kukulasa samwende kutere.
abin da zai gaya mana ce akwai wasu abubuwa da masu doko daya shi wasu abubuwa wanda ke kebe da Imam Ali wanda ke ba wanda ke da yanzu ya ce bai ne ce shi ne kamata ya fi so ba a ce mubi Abubakar ba ba a ce mubi Umar ba yana da fadila yana da fadila amma ba a ce mubi shi ba ya ce ina da dalili ya ce eh zan kawo dalili kuma ina so kai ma dalili ka dalili na a cikin Qur'ani ne ba su mutu a cikin Qur'ani to kai ne ku sai ku wani lokaci ko ba cikin Qur'ani wane ne wanda aka ce a kai ya ce kawo dalili dalili shi ne kawo wannan aya na Qur'ani cikin suratul Yunus أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي ما يهدي وسجدني ما بسكت عن داش أما يتمنى أن تسكاني أما يتمنى أن تسكاني أما يتمنى أن تسكاني يهدي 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 يفتوني دا كلمة أن يهدي da haka duk wani hanyoyi na sauki ke zama hadda ya hiddi kamar yadda aka ce kassama ya hissin cikin Qur'ani muna da ya hissin wani muka ce ya hiddi abin da ake nufi ya hiddi ma nan shi ya haddadi akwai bambanci tsakanin ya haddi da ya haddadi ya ce ne akwai bambanci na ce wanda ya cancanci ya zama hadi shi ne Allah domin Allah ya ce cikin ayar Qur'ani wannan ayar da suka zan nasar ta yi su Allah ya yi magana ya ce a haka man ya hadi ila alhaq a haku an yi daba amma la ya hadi shi sa Allah shi ne farkon mistak na hadi kuma babu wani hadi a cikin duniya sama da ƙasa sai Allah ya ce ya haka nan ne na ce wanda ke da mistaki na biyu na hadi shi ne mazo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kare ke da wannan mistaki wa in ya la tahdi ila as-sirat al-mustaqim na ce wannan kuma da bata ce da cikin Qur'ani ba shi ya ce eh ya ce wanda kuma ya cancanci a ce mai hadi mistaki hadi hadi kuma shi ne Qur'ani alif lam mim zalika kitabun la rayba fihi hudan shi sa mistakin hadi shi ne mai Qur'an ya ce eh ya ce wanda kuma ya cancanci a ce mai hadi banda shi shi ko ya yan shi ne Imam Ali ya ce ina da ni ya ce Allah na fara shi Qur'an da girma ya ce wa yaqulu alladhina kafaru لولا نزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد نتي ماسو تفسير يوكا دندو جي مراد لما كان انا ماسو تبوسو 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 تي ماسو تفسير يوكا حتى اسماعيل يقول كثير يتي عبيدا كمشي يا هادي نشير امام علي ya ce meke gwada wata na ce a doko Qur'an da doko tafsiri da kafiri wani tafsiri da yamma su ne masu sanda da tafai wuri kadawa a ce kadawa da wannan littafi ya fi duka jin ba doko ya gani ga shi nan hadi ibnu kafir ya ce hadi shi ne mama na ce to banda su ka nuna ne da aka ce ma Abubakar hadi kai nuna ne inda aka nuna muna Umaru hadi ko Usmanu hadi shi yasa ke nuna alwala nuna alwala ne kan abin da hadi ya ce to shi ne kulasar magana da muke yi na gaba duka inni tarikum fikum ma in tamassakum bihi ma kitabullah shi ne hadi ne da kuka kurku ka karanta na biyu wal itra su ne wani hadin ma gwarzon su limami su shi ne limami.